Ba kuwa? Sai yanzu Allah ya kawo ki. Na ya ce kayan sha na ga maya wallahi. Kai dan da wuce ana nuna ana zuɗe na. Mitan hajiya tallato hajiya gaba da a ce ina tallato. Irin duk ƙaryar da ni. Duk irin ƙaryar da ni. A ce nan zan kawo amarya. To wallahi ba zan ban mu Allah ba na son kwaɗauki kuɗin ga a wulakanta shi in mace in namiji. Wasu ni ko beraye ne kai mai sata. Zaka ga barawo ko barauniya tun in namiji ne zaka gane zindir haihuwa te. To dama kin san da shi kike zaune nan haka? Kina aron hannu. Ina dan aron hannu. Ka ji gari. Wacce ma karamin almajiri na malami ne gyara. To na sa an yi binciken kokof game da yaron nan kamar. To binciken da ya zo man yaron nan bai sana'a komi. Wanda bai da sana'a ta yaya zai sa irin wannan babbar sutura alfarma. To wallahi bari in gaya ma ni zuwa zani in tattara kayana in koma gidan mai gidan haya. Gidan mai gidan haya series shiri ne mai dogon zango wanda yake tattare da shahararren 'yan wasan barkwanci haɗi da na soyayya mai tattare da cakwakiya badakala yaudara harƙallar mata buge da dai sauransu duk a cikin shirin gidan mai gidan haya wanda kamfanin Zamfin Production Gusau suka kawo muku domin su ci gaba da ƙayatar da ku kamar yadda suka saba. Labari na tsarawa Anas Ahmad Kobi Malam Zanzau da Abdul Mamiu, shiryawa Shamsu Espada, daukar nauyi Zamfin Production, sauti Abba Ahmad, ci gaban shiri Sadisu G India, daukar hoto Wai Dalibi, mataimakin mai bada umarni Anas Ahmad Kobi Malam Zanzaro, sai wanda ya bada umarni Arma Musical. Za a fara sakar muku wannan kasaitaccen shiri a duk sati ranar Asabar 24 ga watan tara na shekara ta 2022 da misalin karfe 8 na dare a tashoshinmu na YouTube channel kamar haka Zanzaro TV, Arma TV da Abdul Mamiyo TV. Ku yi subscribing kuma ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku daga zarar mun ɗora.